wai me yake cewa yace shehu kai kadai na sani tun da kai ka nuna ni duk abin da zani yau shehu kai ka sanya ni shehu kai ka kwaba halitta cikin jikina ne shehu kai ka hurar rai don in gane kai ɗai ne waye halice shi yace shehu waye hura masa rai yace shehu don ya gane shehu shi ɗaya ne wane ne shi ɗaya ya ba shehu sifar Allah ko bai ba shehu sifar Allah ba ya zama arne ko bai zama arne ba wannan menene bambancin sa da Bush menene bambancin kafircin sa da na Tony Blair da na Jack Straw da na Condoleezza Rice da na Anthony Zinni da na Chini Dick da na mai kalmasasshiyar hula da mai yan madafa kun san me yake fada yace shehu kai ka sanya tagwaye cikin uwa kenan in ka so su zan mata shehu kai kake wannan in ka so zaman su maza tun azal kake wannan ko ku yadda ko ma ku kida da yanzu duk shine wai shehu kai ka sanya tagwaye cikin uwa idan mace ta samu ciki na tagwaye to shehu ne ya halici tagwayen ya sa a cikin cikinta wai idan shehu ya so ƴaƴan tagwayen sai su zama mata yace shi yake yin wannan aikin shehu ne wannan idan shehu ya ga dama jariran sai su zama maza wannan duk aikin shehu ne tun can fil azal shehu ne yake yi yace wai ko ku yadda ko ma ku ki da yanzu duk shine dukkan da yanzu tun daga zamanin annabi Adam har zuwa yau duk wani namiji ko mace da aka haifa shehu ne ya halice shi yasa shi a cikin cikin uwar shi kira annabawa ma gaba ɗaya wa halice su shehu ne ya halice su wai in yasi ne ya halice su wai barhama ne ya halice su da Allah duk wayannan sifofin waye Allah Allah ramma na'am wai da Allah da gaske ne shehu ne ke halitta maza da mata lillahi mulku samawati wal ard to ya lamarin yake ya khluqu ma yasha yahabu liman yasha inasa wa yahabu liman yasha zukura in ya ga dama aw yuzawwijuhum zukrana wa inasa in ya ga dama wa yaj'alu man yasha aqima innahu alimun qadir. Allah ya ce lillahi mulku samawati wal ard mulkin sama mulkin samai da mulkin ƙasa duka na Allah ne inji Allah Allah ya ce ya khuluqu ma yasha'u Allah yana halitta abin da ya ga dama yau ga an kwace halitta daga hannun Allah an ba Inyasi an ce shine mai halitta an mai da Inyasi Allah dama mun fada ba saba zuwa nan suka yi taron maulidin Inyasi anan ba anan Sokoto suka rinka alfahari sun tara mutum miliyan 3 to me yasa maulidin Annabi Muhammadu ba ku tara wannan ba me yasa ko maulidin Annabi Muhammadu za su yi hoton wa suke mannawa ashe an bake da guzuma ne an harbi karsana sanda suka yi maulidin Inyasi a Yola mun nuna muku takardun hoton Inyasi suka zana a saman hoton sai aka rubuta huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim kuma a cikin wannan wakan ma sun fada sun ce barhama shine awwalu shine akiru shine zahiru shine badinu in ka ce la sharika lahu duk shine in ka ce la ilaha illallah duk shine qul huwallahu ma shi take ta nurawa Allah ya ce ya khuluqu ma yasha na'am yahabu liman yasha'u inasan Allah ya ce in ya ga dama yana ba wanda ya so yaya mata in ji Allah
wa yahabu liman yasha'u zukur, yana bada ƴaƴa maza ga wanda ya so in ji Allah. Aw yuzawwijuhum zukuranan wa inasa, in ya ga dama kuma sai ya musu mis, ya hada musu maza da mata ya basu. Wa yaj'alu man yasha'u aqima, in ya ga dama kuma sai ya sanya ka zama juya ba za ka haihu ba. To yanzu wannan aikin da Allah yake an kwace shi an mai da shi ofishin Inyasi. Sai mun zo mu yi magana a ce ayyan izala matasa ne marasa kunya sun zagi manya masu daraja. Wayannan su ne manya masu daraja, masu fada da Allah, masu yi wa Allah wasoso, masu kwace matsayin Allah su ba kansu, su ne ake cewa manya. Sai mu yi magana ka zo ka ce wa muna kafarta mutane, to wannan baka ce masa arne ba me zaka ce mashi? Alaramma illa fi kitabin mubin, sai Allah madauki sarki yace mai a gaba babu sifar Allah. Wa allazi yatawaffakum bil-laili wa ya'lamu ma jarahtum bin-nahari thumma yab'asukum fihi liyuqda ajalun musamma thumma ilayhi marji'ukum thumma yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Ya ku bayin Allah ku saurara ku ji magana daga ubangiji na gaskiya. Daga ubangiji na gaskiya. Ba wani ubangiji banda Allah. Ba wanda za a bauta wa sai Allah. Ba wanda za a kaita da bauta sai Allah. To yanzu bayan wannan waka ma sun sake wata. Kwarai an karo wata. Ku sai yanzu me yake faɗa? Ta ci ta gyare barhama ne ubangijin kowa. Ta ci ta gyare barhama ne ubangijin kowa. Ta ci ta gyare barhama ne ubangijin kowa. Kai da mahalicci na kai nake wa komai na, sannan baban su umma su taimakon farar tsawa. Ta ci ta gyare barhama ne ubangijin kowa. Sannan shehu babari so nake gaban sirri wanda kan baiwa Allah ya zamo da koyewa. Ta ci ta gyare barhama ne ubangijin kowa. Kare ni bai badar ya kama ni, duk irin sifar da zo shehu ba na waigawa. Ta ci ta gyare barhama ne ubangijin kowa. A gurin yaban shehu na gara sintar ilahu, an gaya maku Hausa da Hausa ba na canzawa. Ta ci ta gyare barhama ne ubangijin kowa. Shehu sayi basiri sare jare kakari, kai kake kira a tafi babatin tsaitsayawa. Ta ci ta gyare barhama ne ubangijin kowa. Shehu kai ka zo yasdin, shehu kai ka zo nodin, shehu kai ka zo komai, shehu babu warewa. Ta ci ta Allahu la ilaha illallah, shehu barhama, shehu baka haifa ba, haihuwar ka ƙarya. Allahu la ilaha illallah, shehu barhama, shehu baka haifa ba, haihuwar ka ƙarya ne. Shehu baka haifa ba, haihuwar ka ƙarya ne. Lam yalid wa lam yulad, kaje shehu barhama. Shehu baka haifa ba, haihuwar ka ƙarya ne. Lam yalid wa lam yulad, kaje shehu barhama. Ubangijin da ya ƴaƴan kurciya cikin daji, shi ya kaki shahu satarsa ta tsaya kaji, duk abinsa ba zai ɗau bushiya ba to kaji, rabana guda ne ai mu dukan mu hoto ne. Shehu baka haifa ba, haihuwar ka ƙarya ne. Lam yalid wa lam yulad, kaje shehu barhama. Musa ba hakikar asalin abin da ke boye, tsananin yawan ka yasa sai a ce kana boye. Ya bani tunin ka salati yawa na sunaye, gada zahirin baɗina in kasance da shi ne. Shehu baka haifa ba, haihuwar ka ƙarya ne. Lam yalid wa lam yulad, kaje shehu barhama. Rabana ka sada sahabbai da duk waliyanka, sada shehu tijani da shi ya zo da sunanka, har da shi rafa'u jinin ɗaha mai maka, har da mu masoyansa ubangiji a daidai. Shehu baka haifa ba, haihuwar ka ƙarya ne. Lam yalid wa lam yulad, kaje shehu barhama. Shehu kai kadai na sani tun da kai ka nuna ni, duk abin da ya zo na yi shehu kai ka sani. Ni dai barhama nake bautawa don shi yarintai, shi ne ke bani abin da nake so, ba zan ki faɗi ba. Ba zan ki faɗi ba. Shi ne zaki, shi ne ɗaci,
shi shine wala shine daɗi ba ƙarya na faɗi ba. Lallai maganar mai koran faida ta tabbata domin duk bauta in ba shehu kawa ba za ka haye ba. Ya shehu ka kara min dafa ikar kifa ta taba ni don san da na yan mota ke yi ma don inda. Rabu sai marhama. Rabbana shehu barhama. Shehu ya kira komai take ta so ta samu rundunar kasar sammai ba a gane kamar hama. Rabbana shehu barhama. Shehu ya zan kira ka ubangijin masu ɗauka kayi ɗauken ka kana nan a shehu barhama. Rabbana shehu barhama. Yayi dangalin zati sai da kai ake seti sai ta nuna zan seti in fahimci barhama. Rabbana shehu barhama. Ko da yake barhama yayi nisan akama dan uwa in gaya ma gane shehu zai barhama. Rabbana shehu barhama. Shehu ya ta kai nema dai ya samu barhama in gaya ma baka gane barhama. Rabbana shehu barhama. Kai ka bari shehu gane shehu sai shehu matsayi na Allahu yana kasan shehu barhama. Rabbana shehu barhama. Shehu kake da rauta kuma kake da tuta kai ake wa algaita don a samu barhama. Rabbana shehu barhama. Ni anan zani yanke bai dukan dunin sauke shehu yayyo ya sake ko babu jin alama. Rabbana shehu barhama. Kai da baban Sulema ubangijin mai kiyama ni da kai ne na dama ba tsaro barhama. wallahi banda ni ni dai banda ni kai ba alarama dan gila mai jar hula kuma ku yadda barhama ne ubangijin ku ba ku yadda ba waye ubangijin ku duk wanda ya yadda Allah ne ubangijin sa ba barhama bai daga hannu ya ce Allahu akbar to ka ji mawaki ƙarya kake mu barhama ba ubangijin mu bane ba da mu ba gada a makabarta a sauka lafiya wai sai mun ce wannan mutumin arne ne kuma zuwa ce muna kafirta musulmi ta ina musulmi bane kaina wai bari in tambaye ku ana irin wannan banna da fasadi a bayan ƙasa muka ja baki muka shiru ba mai magana kuna ga Allah zai bar Najeriya ta zauna lafiya kuna ga Allah ba zai turo wa Najeriya bala'i ba wallahi ba mu yin shiru dole sai mun faɗa kuna kallo fa a nan Nijar aka samu ne ya fito Mustapha Lukoko a nan dogon daji ne ko menene dogon dutse a nan Nijar ya gangaro ya shigo Najeriya ta wajen kan giwa ya dauke wa mutane azumi ya ce a daina yin azumi ya dauke musu aka samu jahilai suka daina yin azumi yanzu mutumin yana nan ya ce shi Allah ne da farko ya ce shi annabi ne ya ce shi menene annabi har kaset din mun raba su a nan cikin garin Sokoto ya ce shi annabi ne kuma ya samu wa'anda suka bi shi waka ake masa ana farin cikin mu Allah ya aiko Bahaushe farin cikin mu Allah ya aiko Bahaushe tun da gashi Allah ya turo Bahaushe ko wajen hisabin mu da Hausa za a yi shi farin ciki wai farin cikin su Allah ya aiko Bahaushe wai yanzu ga annabi Bahaushe sun samu wai tun da gashi Allah ya turo Bahaushe wai to ko a lahira an za a musu hisabi su hisabin su da Hausa za a yi wato duniyar nan ka rasa yaushe dan adam yake komawa sakare haka daga matsayin annabi sai ba kansa matsayin Allah sai ba kansa me matsayin kuma suka bi shi mun raba muku kasa din anan cikin gari Sokoto Allah ka sa shi kawo Sheikh Abubakar Jibirin da alheri amin a wajen tafsiri na taba jiran da ya danna kasa din a wajen tafsiri
wai farin cikin mu Allah ya turo Bahaushe daga baya kuma ya ce shi Allah ne saboda ya zama gausi da ka kai matsayin gausi ka zama Allah kuma haka aka taru ana masa waka ana cewa shi Allah ne ya kuma amince komai ba a yi ba yanzu za a yi komai ba a yi ba yanzu za a yi mun ce gausi shine Allah kai mahajubi miza kai komai ba a yi ba yanzu wai komai ba a yi ba yanzu za a yi wai sun ce gausi shine Allah wai kai mahajubi miza kai wai kai da baka yadda Allah bane wai ka zama mahajubi wai ku zo yau Allah gashi a fili kai mahajubi miza kai wai mutum yana zo ana ce masa Allah gashi a fili kuna jin wayannan da aka fara yi musu sujadan nan da mun kyale su ba mu taka musu burki ba da yanzu su ba fara yi musu wannan ba ba sai da muka taka musu burki ba muka haska tocila mai cin batir 8 kowa ya gansu sannan sai aka dawo ana kame ana ai sujadar da aka yi ba da alwala aka yi ta ba kuma ma ba da niyyar bauta ba an yi ne da niyyar girmamawa innamal a'malu binniyati to shi Allah da kai da kamar sujada ba da niyyar girmamawa kai ba da niyyar wulakanta Allah kai ana allantakar da kattin banza ana mai da su Allah jama'a suna kallo kuma ai shiru ya za mu yi shiru muna jin wannan ta wace hanya za a kyale kai Allah madaukakin sarki ya ce wa huwa allazi yatawaffakum bil-layli Allah da ake cewa ku bauta masa shine wanda yake karɓar ranku da daddare in kwanta kuna bacci idan ka kwanta kana bacci ranka yana wajen wa Allah yana wajen Allah wa huwa allazi yatawaffakum bil-layli Allah ya ce wa ya'lamu ma jarahatun bin nahar sannan Allah ya san abin da kuke tsururtawa da rana abin da kuke aikatawa da rana Allah ya sani inji Allah wani mawaki yana cewa aqulu limuqlatayhi hina nama wa sihrun nawmi fil ajfani sari tabaraka man tawaffakum bilailin wa ya'lamu ma jarahatun bin nahari wannan shine Allah na gaskiya shine Allah da muke kiran ku zo ku bauta mashi ya kusa kwatawa jikokin shehu kada ku bari a yaudare ku a raba ku da Allah a hada ku da wasu waɗanda ba su da amfani in kun kira su ba su ansawa in kun bauta musu bautar ba ta da amfani ba su iya ceton ku a gaban Allah ranar tashin alkiyama ku rike Allah ku rike annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ku rike Qur'ani ku rike sunna ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wannan ita ce karantarwar waliyai na gaskiya shehunai na gaskiya shehu dan hodiyo da shehu Abdullahi da shehu Muhammadu Bello ya kusa kwatawa wannan shine gadan da suka bar muku ku rike gamgam duk wani matsiyaci da yazo zai raba ku da Allah ya raba ku da annabi ku ce kai makiyin shehu dan hodiyo ne ku yi masa saitin hamma da gyaran kafireto وهو الذي يتوفاكم بالليل ويعلم ما جرحتم بالنهار ثم يبعثكم فيه sannan Allah madaukin sarki in kwanta da daddare shine wanda yake tada ku da rana da wannan ne malamai suka ce bacci yayi kama da mutuwa yini yayi kama da tashin alkiyama saboda da kai bacci yanzu an sake tada ka Allah madaukin sarki ya ce liqada ajalun musamma domin Allah madaukin sarki ya hukunta wani lokaci ambatacce ba haka za a yi ta tafiya ba a kwana a tashi wata ran an kwanta babu tashi insha Allah shine liqada ajalun musamma Allah ce summa ilaihi marji'ukum sannan ya zuwa ga Allah makomaku take zuwa ga Allah za a mai da ku summa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun sannan Allah ya baku labarin abin da kuke kasance kuna aikata Allah ya gafarta mana me Allah ya ce a gaba Allah ramma wa huwa al-qahiru fawqa ibadi yawa wa yursilu alaykum hafaza hatta idza jaa ahaduhum al-maut tawaffathu rusuluna wa hum la yufarridun Allah madaukin sarki ya ce wa huwa al-qahiru Allah shine mai rinjaye buwayi gagara misali Allah ya ce fauka ibadihi saman bayin shi wai a Sokoto na ce Allah yana sama zaka dauka Sokoto za ta kama da wuta kaman Sokoto za ta yi me kama da wuta ai yayi wa Allah makani ya ce Allah yana sama wannan an yi wa Allah makani Allah ba a sama yake ba yana ko ina ita ko ina makani ce ko ba makani bace makani ce ita ko inar mece ce
ni nace Allah yana sama ko Allah ne yace yana sama? Allah. Waye fada? Ni na fada? Allah. Ana rama je ka Qur'ani ka gaya musu inda Allah ya fada. A amintum man fis samai. Amintum man fis samai an yakhsifa bikum al-ardha fa idha hiya tamur. Wane ne man fis samai a cikin wannan ayar? Allah. Am amintum, karo wata. Am amintum man fis samai an yursila alaykum hasiba. Wane ne man fis samai a cikin wannan ayar? Allah. Kai ala rama ilaihi yas'adul kalimut tayyib ba su ilaihi yas'adul kalimut tayyib wal amalu salihu yarfa'u. Da dan kalmomi ya zuwa ga Allah suke hauhawa. In an ce sun hauhawa zuwa ga Allah, kenan Allah yana sama ko yana ƙasa? Yana sama. Ta'arujul mala'ikatu ba su ta hudu. Ta'arujul mala'ikatu war ruhu ilaihi fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana. Ta'arujul mala'ikatu war ruhu ilaihi. Yana ƙasa kenan ko yana sama? Yana sama. A kai bangan yudabbirul amra minas sama'i ila al-ardi. Yudabbirul amra minas sama'i ila al-ardi summa yaruju ilaihi fi yawmin kana miqdaruhu 1000 sanatin mimma ta'udun. Allah yake yudabbirul amra yana shirye lamarin sa minas sama'i daga sama ila al-ardi zuwa ƙasa. Kenan a ƙasa yake ko a sama yake? Sama. Kai ba su ta shidda alhamdulillahi allazi anzala. Alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Waye saukar da Qur'ani ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Allah. In an ce ya saukar daga sama zuwa ƙasa kenan ko daga ƙasa zuwa sama? Sama zuwa ƙasa. Kai tabarakallazi nazzala al-furqana. Tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil nadhira. Kai alaran ma yakafuna rabbahum min fawqihim. Yakafuna rabbahum min fawqihim wa yaf'aluna ma yumarun. Wai duka wayannan ayoyin me suke tabbatarwa? Daukakar Allah madaukakin sarki. Sannan an ce kana sama an girmama ka ne ko an kaskantar da kai? An daga darajarka. Ko sai inda mutum zai baka haushi sai mutum ya ga bambami Allah baya sama sai ka ce to Allah gafarta malam a cika mana da addu'a sai ya haka matsiyaci wa ka mika wa hannu. Ko ba haka suke yi ba? Haka. Ya suke yi? Ina ake mika hannu? Me yasa ka mika wa kake roƙo? Ban gane ba. Tunda Allah yana koyi na ba za ka yi haka ba. Sai ka yi haka. Kai. Wai. Shi yasa na ce wayannan maluman dan kokowa ma fi su sanin Allah. Dan kokowa ya ce da na yi koli da shi sai da na gwadawa Allah. Sannan kenan dan kokowa ya san inda ubangiji sai yake ko bai sani ba? Ya sani. Kai tururuwa ma ta fi su sanin Allah. Je karanta hadisin roƙon ruwan Annabi Suleiman. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana bada labari yace karaja Sulaimanu alaihi salam yastasqi fawajada namlatan mustalqiyatan ala zahriha ra'ifatan qawaimaha ila sama taqulu ya rab إنا خلق من خلقك ليس لنا جنا عن سقياك فقال سليمان عليه السلام ارجعوا فقد سقيتم بدعوة غيركم manzo Allah ya ce annabi Suleiman ya fita roƙon ruwa sai ya samu wata tururuwa ta kwanta kan bayanta ta dan daga yan kafafunta da yan hannuwanta zuwa sama tana ya Allah mu ma bayi ne daga cikin bayinka in baka bamu ruwa ba zai bamu zamu halaka ya Allah annabi Suleiman da ya ga wannan tururuwa ta daga hannayenta da kafafunta zuwa sama tana roƙon ubangijinta sai ya ce wa mutane ku zo mu koma gida ba sai mun roƙo ruwa ba ga wasu bayi masu tsarki sun roƙi Allah Allah zai karbi addu'arsu to sai mun faɗi wannan magana ne kawai sai wani ɗaya bu alkebba saba guga ya zo ce to ai yan izala jahilai ne in an ce Allah yana sama to Qur'ani ya ce wasjudu wa qatarib kalla la tudihu wasjud wa qatarib Allah ya ce wasjud kai sujada wa qatarib ka ƙara matsowa kusa da ni to ai da Allah yana sama in kai sujada baka ƙara matsawa kusa da Allah ba kenan ka ƙara nesa da shi to kenan Allah ba sama yake ba wa shi kenan aka yi kabbara Allahu akbar irin kabbara yan bida Allah ya kara shehu karama shehu ya kawo hujja to
to kai baka san annabi ya san akwai irin ka da za su zo nan gaba su yi wa abin ta'awili ba, ya warware matsalar tun kamin ya bar duniya, ya san zaka kirkiro da shegantaka. Naji da kai sujada annabi ya ce ka kara matsawa kusa da Allah, wannan gaskiya ne, hadisi ne ingantacce. Ka yi sujada ka kara matsawa kusa da Allah. To domin kar kai mummunan fahimta ka dauka Allah ba a sama yake ba, annabi sai koya ma to in kai sujada me zaka ce? Idan mutum ya sujada me yake fada? Subhana. Ba ku fada ba? Subhana rabbi al'ala ko al'asfal? Rabbi ubangiji na al'ala wanda yake sama ko wanda yake kasa? A cikin sujada wasu judu wa qatar da kai sujada me kake fada? Subhana rabbi al'ala wa bihamdi. Kenan a sujada ma kana ƙara tabbatarwa duniya da cewa tsarki tabbata ga ubangiji na wanda yake sama ba wanda yake kasa ba. Annabi yayi maganin ka. Shi yasa yin izala ba mu kwan mu sai da zakara. Shi yasa ga yan bid'a ba su iya yadda a tattauna da su kan matsalar addini. Ba a yadda. Sai dai mutum ya tara jama'a sai ya dan yi fiffika ya tada kura ya san inda dare mashi. Amma a zo a tattauna matsalar academically ba zai yadda ba. Kuma duk maluma na gaskiya a cikinsu sun san abin da muke faɗa gaskiya ne, sai dai san zuciya hana su karba. Allah ka gafarta mana. Amin. Allah ka sa mu cika da imani. Amin. Wannan ita ce karantarwa ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce wa huwal qahiru fawqa ibadihi. Yursilu alaikum hafaza. Allah ya ce wa yursilu alaikum hafaza. Ku ga wani gata da Allah yake muku. Kai a matsayinka na mutum ba kowa ba, amma Allah ya ce yana turo mala'iku su baka security, su baka tsaro. Mala'iku Allah yake turo maka. Malamai suka ce mala'ikun guda 5 ne. Guda 2 suna tare da kai da rana, guda 2 suna tare da kai da daddare, ɗaya kuma dare da rana yana tare da kai. Wayannan mala'ikun idan a tsaye kake ko kana tafiya, to ɗaya yana gabanka ɗaya yana bayanka. Amma idan a zaune kake, malamai suka ce ɗaya na gefen ka na dama ɗaya na gefen ka na hagu. Me hujjar su? Suka ce yayin da kake zaune, Qur'ani cewa iz yatalaqal mutalaqiyani. إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد ما يلفظ من قول ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. yayin da kake zaune to a lokacin ne anil yamini wa anil shimali qa'id. Ina fata an gane. Ai anil yamini qa'id wa anil shimali qa'id. Mala'ikun ɗaya sai ya zauna a gefen ka na dama, ɗaya sai ya zauna a gefen ka na hagu. Amma idan a tsaye kake ko kana tafiya, to ba gefen ka na dama da gefen ka na hagu suke tsaya ba, saboda protection suke baka. Ɗaya zai tsaya a gaban ka ne, ɗaya kuma ya tsaya ina? Ya tsaya a bayan ka. A ina magana take? lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi. min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Allah madaukin sarki yace lahu mu'aqibatun. Shi dan Adam Allah ya hada shi da zan ki faɗi ba ni dai bar. Yanzu wannan a aqida shi wa halice shi. Wa halice shi. Ba fa a wata duniya ba fa. A nan Kano yana ba da waka matasa na ansawa. Shi yana da wanda ya halice shi ba Allah ya halice shi ba. Wato dan adam in ya rasa imani sai ka rasa me ya zama. Akwai mai iya halitta wani ba Allah ba? Don Allah bari in baka assignment. Ka je ka samu duk malamin da kai da shi, ko malamin sunna ko ma na menene. Idan ka je wajen sa kama gashin kanka guda daya ko gashin gemun ka guda daya ka tsinke. In ka tsinke ka mika mashi. In yace me zan yi da shi ka ce mai daman shi inda na ciro shi. Zai ya ba fa cewa kai ya sabon gashi ba, ba mutu kace yayi ba, gashi kwara daya shi ma ba cewa kai ya gashin ba, ka ciro ne ka danka mashi kace ya mai da shi inda ka ciro shi. Zai iya maidawa? Yo wanda in aka cizgo gashi kwara daya ka mika mai bai iya mai da shi, wai shi ne zai halici mutum?
Allah ka tsare mu, Allah ka gafarta mana. Wannan ne Allah ya ce bayan ya halice ku sun marazaka ku, sannan shi yake azurta ku, in ji Allah. Akwai mai iya azurta wani? Ba mai iya azurta wani sai wa? Sai Allah. Sai za ka samu mutum yana ta murna, Allah ya sa wani ya zama gwamna, zan samu kuɗi, sai ya zama baka samu ba. Ya yi ta fafutuka wani ya ci shugaban ƙasa, inda ya ci mummun haye sai ya ci shugaban ƙasan. Allah ka gafarta mana. Bayan wannan fa sai ce sun mai yumitukum, sannan Allah shi ne wanda zai kashe ku. Shi ne wanda zai me? Ba mai iya kashe ka sai kwananka sun kare, babu shi. Lawan sabarar qatilu lamatal maqtul. Da za ka je ka kashe wani kayi gaugawa ne, da kayi haƙuri baka kashe shi ba, da zai dan baka yi saka kashe shi ba sai kwanansa sun kare. Sai abubuwa da dama su yi ta faruwa. A jihar Gombe muna da wani bawan Allah, yana nan da rasa, mutumin kirki, sarki ne yanzu haka a gare shi, sarki ne. Kusa abin da zai baku mamaki, sau 5 yana yin accident a jirgin sama, amma har yanzu yana shan shayi. Sau 5 yana accident a jirgin sama. Ka san ko ba jirgin sama ba, ko mota kai accident, idan ka gane wannan, ba wanda zai maka barazana a duniya da mutuwa ya baka tsoro. Ga alaran ma kidnappers sun kama su, aka shiga daji da su, sai da aka yi sama da kwana 20 kullun da yake 47 akan kanshi, ba wanda ya tsammanin zai dawo. Sai ma aka samu kidnappers din, aka ce musu ai ku kun yi babban kamu, wannan da kuka kamo duk kashe shi. Yanzu kana jin a baki namu wannan shaida karayu. Amma da Allah ya ce ba zai mutu ba, yana ina? Gashi nan yana jin Qur'ani. Saboda lokacin bai ba. Mun taba yin accident da mota, ina zaune gidan gaba, mota station wagon, motar haya. Mu nuna danja. Da yake akwai sauran bala'i da yan bidiya, Allah ya to yanzu na labarin tambaye ku, yanzu ne ya zo mana barazana da mutuwa. Yanzu za ka zo kawai shi kenan kawai ka harare ni kamar hanjin akuya, kana tun da haka ne za ka gani. Zan gani mana. Ka san ba wuce idan dama wai sai ce za ka gani. To idan dama imanin ka bai karfi ba sai ka rure, jikinka ya daurawa kana billahi lazi na shiga bala'i, malam ya ce zan gani, to yanzu ba san zan gani. Kaga kai ƙara makaho da kai, wai makaho za a masa barazana, aka ce za ka gani, ya ce alhamdulillah, dama abin da nake nema kenan. Makaho me yake nema? To kama da barazana da zai gani. Allah ya ce sun mai huyiku, sannan Allah shi ne wanda bayan ku mutu zai iya tada ku. Akwai wanda ya isa bayan wani ya mutu ya tada shi? Babu. Annabi Isa ma da ya tayar da izinin Allah ne. Na taba zuwa Kumasi shekaru da yawa da wa'azi a ƙasar Ghana. Akwai wani babban shehu a wurin, na je na samu wani ya mutu, wai ya tada jama'a zai tada gawar kamar yadda Annabi Isa ya tada gawa. Aka zo aka taru, za a kaji wata tatsuniya ya shafa labari shi, wai amma daga ƙarshe sai ce wai ayi menene da suwaye sun yi rigima, sun yi kokowa da ture saboda haka ya fasa yin karama domin an fusatar da shi. Bai tada gawar ba zai iya ba. Wake iya tada wanda ya mutu? Sai Allah shi kadai. Wannan shi ake cewa Allah.
duk wanda ba zai iya yin wayannan abubuwa guda hudu ba Allah bane ku watsar da shi. Shi yasa Allah sai ya tambaya yace hal min shurakaikum man yaf'alu min zalikum min shay, daga cikin dukkan abubuwan da kuke wa Allah tarayya da su, daga cikin dukkan abubuwan ɗayansu ba dauke wa kowa hula ba, duk wani wanda ake bauta mashi a duniya ba Allah ba, Allah ya ce a cikinsu akwai wanda zai iya yin ɗaya daga cikin wayannan abubuwa da Allah ya lissafa guda hudu. Idan akwai shi ku nuna mana shi. Babu shi. Wane mutum in ji mutuwa, ita ma wata rana wane ita in ji Allah. Allah ya ce subhanahu, tsarki ya tabbata ga Allah, wa ta'ala, sannan ya ɗaukaka, amma yi shirku daga abinda kuke wa Allah tarayya da shi, masu yi wa Allah shirki. Allah ka raba mu da yi maka shirki. Alaramma Allah madaukin sarki a cikin suratul ahqaf sai ya ce qul ara'aytum ma tad'una min dunillahi ara'aytum ma tad'una min dunillahi aruni madha khalaqu أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات ائتوني بكتاب من قبل هذا أو أثارة من إن كنتم صادقين. الله يقول كفر أمس يا النبي محمد صلى الله عليه وسلم ara'aytum ku bani labari mana mata da una min dunillahi, duk waɗanda kuke kira koma bayan Allah, kai Allah ka gafarta mana. Amin. Wallahi mushrikan da sun fi dama mushrikin da in ya shiga bala'i Allah yake kira, in tai daɗi nan ne yake kiran wani Allah, amma idan ya shiga bala'i ba wa yake kira? rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din falamma najjahum ila al-barri. Mushrikai na da idan suka shiga cikin jirgin ruwa aka tsunduma cikin teku, can iska ta fara wuju da jirgin ruwa tsakiyar teku, ka san ba tashin hankali kamar kana tsakiyar teku iska ta fara wuju. Akwai tashin hankali kamar wannan? Wai farfesu ya zo zai shiga kwale-kwale, farfesa sarkin karatu, mai kwale-kwale nawa zan biya ka tsallaka da ni aka yi jinga? Ban sani bai ce embryology, ban sani ba psychology, ban sani ba ecology. Farfesa ya girgiza kai ya ce matsalar kenan, an zo duniya a banza za a mutu a banza. Magana ta yi wa mai jirgin ruwa zafi, amma ba yadda iya fadan da ya fi karfin ka ya za ka da shi. To amma da yanzu an shiga cikin jirgin ruwa, tsunduma cikin teku, kawai sai ga wata egiyar ruwa ta zo ta fara majaujawa da jirgin ruwan, ana tangal-tangal zai kibe. Farfesa ya kalli direba ya ce kai direba wani hali ake ciki? Ya ce ranka na ɗaya farfesa, igiyar ruwan nan tafi ƙarfin jirgin, daga nan zuwa minti kaɗan ko dai ya fashe ko ya kife. Farfesa ya ce what? Ya ce ƙwarai abinda na gaya maka nan shi zai faru. Farfesa ce ka ce duk mutuwa za mu kenan. Mai jirgin ruwa kalli farfesa ce farfesa kar a ce kai ma baka karanta swimminology ba. Farfesa ya ce ban karanta swimminology ba. Ya ce to akwai manya-manyan kada a ruwan nan, kana fadawa za su yi breakfast da kai. Ka karanta escapology from crocodiology. Farfesa ya ce bai karanta ba. Karshe dai mai jirgi kalli farfesa ya girgiza kai ya ce Allah sarki farfesa, an zo duniya a banza gashi yanzu za a mutu a banza. Ba ka sanin tashi hankali da bala'i.
sai kana cikin jirgin ruwa an je tsakiyar ruwa yana tangal-tangal. Wani lokacin na je kasar Ghana nakan tafi bakin wannan babban teku, sa a bani jirgin ruwa. Akwai abokaina da suke da waɗanda suke aiki a wuri.